dan wata rana muna cikin birni na isa yan birni zauna cikin inuwa sai ku habu ya wuce cikin mota na ji yan birni suna ta mamaki kai wanga yaro ya cika ganganci ba ganganci bane wurin garba wannan hale ba ne da ya bane da gara alhaji habu da garba habu garba haga ta ina zan ku shekara ce ina ciki wallahi ina zan hari na sharbo hari na sharbo hayan sharwa sharwa eh ni na sharwa to kuma mu mun sharwa to eh to daga duk mutanen da muke tare da su eh duk mutanen da muke tare da su su magajan wando eh su san ido eh su dan azumi eh kowa yau duk yau muka sharwa a to ai baki ne Allah sanya alheri Allah ya karba da ku da kuka sha yau din da wanda ma ba su sha din ba fata dai Allah ubangiji ya sa ita kan ibadar ta zama kamar biya gurin Allah amin ko ba gaskiya ba ai baki ya kai ba eh amma dai ni abin da nake so kar ku ga fahimta su wanda ya ga san sha din ka aji kana da hujjan yaka a to ga hujja mutanen da muke tare da su tare muke zama muke faduwa mu tashi duk gaba daya tun aje dare eh da muka ce gobe mu mun sauke azumi a bukka dan Allah ka faji mai eh baki ne sauke da kai eh baki ne ba ita hujja musamman addini kakan dogara da ayatul qur'ani ko hadisi eh din har kuna da wannan hujjar ka aje wannan alhamdulillah babu da kawai aje kai wallahi kawai jan wandan ne suka ce sun aje kai kuma ka biye musu to jan wando me yake rawa da jan wando duk abin da ya shafi jan wando ya same ni gaskiya ne ah yo menene yo kike tare da shi ai na to me da kai ni matsala ta da kai sa ido da zantuttuka wanda ba gurbin ka bane kin ga shiga sa kana bani mawaki me ne wani zuka sa wando ai wanda ba gurbin wani gurbin ba har ba gurbin ba kai ba malami ba kai ba liman ba ni ba malami ba kai ba wani shugaba ba sai ka ji amma dai kafin ka dau azumin nan ai ce ga ya maka akan ko kuma ga wata ka ga wata da idan ka kuma ga ya maka akai an gani kada ku sanarwa akai kare madalla to shi ne ce maka lokacin da zaka sauke kana da hujjar gani kai idan ka ko a ayatul qur'ani ce kai dogara ita ko hadisi shike a dauka dai mai martaba shi ya sanar cewa an ga wata yawa aka sanar aka dauka ko muka dauka gaba madalla to yanzu mai martaban ne sanar ce an gani ku aji a shike ana son mutum ya rinka shi a to ni ka ga ni fa ba kuma sun tuni ke ba to menene saura kuma a je waje a ma je a fada sai ne to menene ba mutum gana ni ma wani abu ne ba mun wani abu ne ce ba Allah tubara mu Allah da tubare azumi ne sai in ya sa abun nan sai dai kai ji a shi ne a kaga Allah tubare kaga eh magana gaskiya ce ka ga mu eh ka ce in ba da hujja eh hadisi ko alqur'ani eh ba daidai bane eh kuma na yadda da abin da ka faɗa eh to kuma kada abin naka eh ya zama cikin zarafi a ciki ba wanda cikin cikin zarafi to be ne dan akwai wanda zai hana ni wannan magana da yake wa ko da shi nake Allah ya ba wanda yake san wannan magana ba wanda yake sai hana ni fadin wannan magana kace me dan na faɗa na ce da mu azumin su ne gare shi ga tan ai ai da ba ka fa kake nema magana wallahi da magana idan ban bulbula malaman nan a fuskar ka ba Allah ya tsina kai ne kai ka san mutum ce bai ga maka gaure ni ba ka san na sha ruwa lafiya lau nake ni duka na zaka yin zan ci a daga dai zan da komai ka kana rufin kai ka bukar duka a guri na ka bukar duka a guri na a ban da aikin gobe
baba kwanda ma mu da aga mun sha mun sha mun sha azumin ba eh wani da azumin sa da azumin jemage duk ba dai bane sai dai abutu a rikon salamu alaikum salamu alaikum alaikum salam tabban zancan wuri dale daga bai ba ai barka dai kai gida muna lafiya ko alhamdulillah dale mun shiga ne haka daga ai sha ruwa ani na sha ruwa an sha ruwa kuma wannan wai wannan wani zai zo ya ga mun gaskiya na dauka da ya rubuta drama yake ne yake mun mutunci yake ba dan arziki bane a kai arziki ne to ake ba lafiya ne gaba ɗaya da mu da su magajin mu duk gaba ɗaya mun sha ruwa to me hujja me ya ne hujja saboda muna tare da su duk addisha wanda muka aika muka yi ai ta zauna daga baya alima albarka yanzu nan kafin ka wannan magana da ka faɗa wallahi ita na faɗa to haka ne dama nace ita shi addini baka dogara da shirme gaskiya ko ku an ce ko wai hujja ita ce magana kuma hujjarka ta zama hadisi ko ga alqur'ani ko ga alqur'ani cewa in ya sauki azumi sai nace a'a ne hujja indai kana da hujja gaskiya da wanda ya cika da ma wanda bai cika ba fata dai Allah ya karbi ibadan mu gaskiya ne kar mu zo muna cin mutuncin junan mu ko ba ka ce ba kar mu cin mutuncin junan mu amma dai in an tambaye ka hujja ran alkiyama ka ba da amsa kana da nake cewa hujja to wallahi ka fina na yadda kuma ka ce ba ka shi ne ko shi yana da hujja zai bada ma da a ce jan sai jan wando ne wasu jan wando ne jan wando wallahi a wayo Allah za ka jan wando ku mana a kai ka gidan nan da biya muke ba bai ne ba in kula biya ba za mu dan gaskiya ba to nan hurumin sa ne nan ki shigo mana za mu mi iya kare sa ba ma me yasa ki shigo mana gida daga bai bai ne daga bai bai ne ya ci uban sa ya ci uban sa tsoran sa nake ji da kai hashi din wazan saurara kaga abin da nake ce ka kaga abin ke a ke a ke kaga ne to ku tashe ni da gida wannan ta waye ko menene ku tashe ni nace ku tashe ni kaga gidan nan za ka dina shigo shi ya ne da gidana kace ba zan shigo to ai dan gidanka ne muna da hurumi biya muke ko wani ya muke ba to ai ka fahimta shine mai gidan to da ka ba mu gida sai aka ce ka shigo ai hurumin mu ne ya zama mallakin mu saboda haka idan za ka ce ka hako ka zama wannan a ha kai inda na faɗa sai a ce sharri ne eh ka sha limu da lani to a tashi da gidan za a tashi kuwa ai dama ne tunda naji tun da ne za ka je gurin Bashir Sawani tun da ne ka ce za ka je gurin Bashir Sawani wanda sai ne shi ne ba aboki ba abin arziki za ka koyo ba dama rashin mutunci za ka je koyo gurin sa to Allah an tuba da Bashir Sawani da ai wani ce ya je gurin sa gashi daga bai bai ya ci uban sa inna lillahi Bashir Sawani a ni ban zagi Bashir Sawani ba a wallahi da gaskiya dai na boye mai sa Sawani mun ayo kar ka sa da Bashir Sawani din da kai da shi daga baya baya duk dindin na muku ta maguzawa kar ku tunzura ni billahi allazi kar ku tunzura ni ko ba dan shi ne ba to Abubakar ba amma ra wadda kar ba da shi Abubakar idan ban hada ku gaba ɗaya na zagi ku ba Allah tsina da shi Abubakar din mamar tsoron sa nake ji tsoron sa nake ji nace tsoron sa nake ji wani abu zai mun daga shi ha Bashir Sawani din mutum da ni wanda ba zai zo dan sa kasa kasa Bitrus Bitrus shi ma kada da shi a wannan ba ruwan sa a tashi a fita in ko ba haka ba wallahi zan yi rubutun nan gurin ku dan muna yin shanya muna rasa ta mun rasa mai shigowa gida sai a ce ka ni ho zuwa ne in ga lafiya dama ane mana sa ane mana baki ko ke ana baka ko ba ko ni bari in ya aji azumi to mazu mutu shin bada wannan mara to shikenan ba ko miji ka to shikenan ba ko mi dama ane mana dauke mai shanya mu neme ta mu rasa mu musa amma direba shigowa suke ba amma akwai wanda ake tare da su maciya amana eh yanzu dai ta yadda ni madalla mu ni zumunci dama ya kawo ni madalla mu ne ma to ci a ce ka madalla sai an jima madalla to kai Bashir Sawani sai an jima kai uwar ku wallahi tallahi wannan hunnun daga baya baya hunnun daga baya baya sai ne ya dinga shigowa gidan nan za mu je mu ƙara su gurbin ku mutu wannan wai me gidan ka ki sha ba ba biya muke ba cin arziki muke akwai dokar ta ce dan ka bani hayar gida ka shigo gidan
ka tsaya goba gida mana kai sallama da ni amma ka rike shigo min gida zan gai zan gai muna shanya ba magani muna aje abubuwan ba magani kaga mun san bai dauka ba shigo ba daki ne da shi anan ba ba daki ne da shi anan ba to za mu kafa doka za mu kafa doka to ai ciki ai ciki ko ai ciki ba nan zauna ma ina sauraron ka ba bata lokaci ne zauna ma ina sauraron ka ba bata lokaci ne bari bari dai dai ba mu dinci ne ni ba Allah wallahi bari a nan nake da kai na nan bari ka bari a'a duk ka mutu wani lake kai ba malai kai ba liman ba kai ba kai ba wani shugaba ba kage magana na dauka kuma kana so ko wata magana dan ka ci mutunci na shi kuma wannan daga baba dan abiyari ma a shakida yan ta yan ta miya ta yi zaki shi kuma wannan dama abin da yasa yake bin sa kai ya biya kudin haya mucucin banza mucucin wofi a tara masa kudin haya ya cinye wallahi tallahi na daina bashi kudin sai dai in kai wa shi mai kiya ta kai je police station ofishin yan sanda je ka kudin haya sallaki na amma wannan wannan boshin na daina bashi kudin haya gidan nan zalimi banza a zalimin wofi yan abu a share mai Thank you.